سنا أغلق الخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, wannan lakca ce mai taken izala dai an ji kunya. Wato kullum ƙare ma karnukan izala take yi suna tunkuyi, kuma wannan wasu abubuwa ne da suke nuna abubuwa guda biyu tare da yan izala. Na farko, yana nuna rashin iliminsu. Na biyu kuma yana nuna jahilcinsu. Rashin ilimi diddigu shine dai kawai jahilcinsu, duk cikin ɗaya ne. Yana nuna rashin iliminsu, yana nuna jahilcinsu kenan. Sannan na biyu yana nuna sarransu. Mutane ne waɗanda suka cika da jahilci sannan kuma suka cika da sarrai. Wannan ta'arifat ɗin da aka mai yan izala duk in kabi abin da zaka gani kenan, daga inda suka yi jahilci sai inda kuma suka nuna sarransu. Daga inda zaka ga suka nuna sarransu shine yanda suka je suka tsaya tsayin daka wa Lawal Triumph, suka nuna cewa duk abin da ya yi ma daidai ne kuma suna tare da shi. Aƙidar su ce gabaki ɗaya, in za a kulle sai dai a kulle su gabaki ɗaya, kamar yadda shugabansu Balalau ya faɗa. Wannan babu abin da yake sanarwa sai sarran da ke cike da 'yan izala. Na biyu kuma jahilcinsu shine inda idan 'yan uwa Asada Sufiya suka zo suna magana a abubuwan da ba su sani ba, sai su tsaya tsayin daka su yi ruwa su yi tsaki, saboda suna tunanin cewa dukkanin abin da hankali ya musa shi shine abin da shari'a ya musa. Duk abin da hankali ya ji bai masa ba, a tunaninsu shine abin da shari'a shi ma bai masa ba. Kuma hankalin nan na mai hankali ne ko hankalin gabi wawa sakare ne da yake tunanin yana da hankali a babin tarkibi. Duka su ne kawai sai su ce ayi abin ne ya saba da shari'a. Haka aka yi ta turka kwanan baya da su akan maganan Maulana Sheikh Nazifi Alkarmawi, da magana dai akan raƙumi da ma'anar raƙumi a wajen malaman tafsiri na tabirin ru'ya ko a wajen Asada Sufiya. Kuma duk suna ƙwaƙulo irin waɗannan abubuwan ne lokacin da aka danƙo wuyan nasu, aka saka su a cikin tatakuru, ya nima mafita gabas da yamma kudu da arewa ya rasa. Idan suna so su yi inƙazin wannan ɗan uwan nasu da ya faɗa cikin wannan kogin mai gaba dubu, to sai su ga ai abin da ya kamata kawai shine bari su jawo ɗaya daga cikin mu su dubo, ko da babu directly su ɗauki abin indirectly su lankwasa shi su makala masa laifi. Domin mene? Ɗayan biyu, ko dai shi ma a haɗa da nashi da nasu sun rage zafi, ko kuma garin kubutar da namu mu shagalta mu manta da nasu. Wannan shi ne sassaɗar da 'yan izala suke yi a duk lokacin da abubuwa ya faru. To bayan da an gama waɗannan abubuwan na turka-turka ko kuma ana kai, wanda sun shiga sun yi munaƙisa da abubuwan duk da suka ga za su iya yi, sun shiga sun yi na munaƙisa wajen ganin ba a kama Lawal Triumph ba, wanda har yanzu muna nan muna bin bashi, mun sa ido mu ga abin da gwamnati za ta yi. Sun ƙoƙarin yadda za su turbutsa Maulana Sheikh Nazifi Alkarmawi sun kasa. Sai kuma ga wasu daga jihar Kaduna su ma sun haɗa guruf, sun zauna sun yi ƙwaƙule-ƙwaƙulen jahilcinsu, sun ƙwaƙulo maganganun Maulana Sheikh Ibrahim Mansur Kaduna da ƙudurin cewa ya yi abin da ba daidai ba, ya yi abin da ya saba da shari'a. Suna kiran hankalin gwamnati na mai girma Sanata Ubasani cewa ya duba, in son samu ne ya kama, in son samu ne ya kulle, in son samu ne a manta da shi.
saboda lihajatin baqiyat fi nafsi yaqub, su suka san me suke nufi. Amma dai ta yadda fitina da husuma da nisantar da zaman lafiya wa jihar Kaduna, wanda kuma yana ɗaya daga cikin mafi girman abin da wannan jihar Kaduna ta yi achieving a ƙarƙashin gwamnatin injiniya sanata Ubasani a gwamnatinsa. Daga cikin mafi girman abin da za a ce an nasara a kai shine dawo da zaman lafiya wannan state din. Karanta wasu abubuwa na kidnapping da tashina da hankali da rigingimu na addini muna da karanci sosai a nan jihar Kaduna. Ba kuma wani abu ya sa haka ba, saboda mai girma gwamna yana da wannan a cikin zuciyarsa na jawo malamai da kowane bangare da tafiya da su da neman wani irin gudunmuwa zai iya ba su, kuma su ma wani irin gudunmuwa ne za su iya ba shi a gwamnatinsa, tare da kau da duk wani saɓane da haɗa su a cikin tafiya. Wannan manufar mafi girma ta zaman lafiya da ita ce ake kallon injiniya Ubasani da ita, kana cire ta za ga gwamnatin ta koma fanko. Sai abin da ba a rasa ba, wanda sai masu stakeholders ruwa da tsaki su ne suka san me aka yi. Wani abu ne wanda ya kusa ya zama kaman babu shi, amma kuma akwai shi a ƙasa. Amma me abin da dai talaka ke iya gani kuru-kuru ya dogara da shi shine zaman lafiya a wannan state a ƙarƙashin wannan gwamnatin. To kuma shine wasu 'yan tsurkun gasu nan suka zauna suke so su tarwatsa maka wannan zaman lafiyan da kai achieving a kai wajen samar da shi a wannan state din. Su tayar maka da religious crisis, rigingiman addini, domin kaga a nan idan kai failing to shi kenan sai a ce you achieved nothing, ba kai nasarar komai ba, gwamnatinka ta zama 0/0. Kuma wannan zaman lafiyan da kai nasara a kansa mai girma gwamna, ko da wasu sun kalle shi a matsayin ƙarami saboda ba a yi tituna ba a yi gadoji ba a yi kaza ba, a duk wajen masu ilimi da hankali da shekaru na rayuwa su suna ganin shine mafi girman nasarar da ya kamata dama a ce duk wani shugaba ya yi a state ɗinsa, saboda ni'imomi guda biyu, mukabilinsu azabobi guda biyu, to duka ba wanda ya kai su. Idan Allah ya baka al'am security, ya baka natsuwa da kwanciyar hankali, to abin da ya rage kawai Allah ya baka abinci ka cika kwanta lafiya. Duk wani kyale-kyale bai taso ba, kuma shi ne abin da kai gwamnatin ka ta yi nasara a kai. Muna faɗe mu alarammomi ne, muna da ƙungiya ta gamayya, wanda wannan ƙungiyar tamu ta gamayya na alarammomi, ni ne general secretary na ƙungiyar. Daga ciki abin da muke fighting mu nuna wa al'umma shine wannan nasarar taka, wadda ba kuɗi aka bamu ba ɗaukan mu aka yi ba zama muka je muka yi da kai personal ba, kawai mu mun san ni'imar zaman lafiya ne da abinci. Yasa muke jan hankalin 'yan uwanmu su tuna lokutan da aka yi, wanda duk inda almajirai suke bin su ake yi da gudu, ana neman su ana kama su. Ba su da natsuwa, ba su da kwanciyar hankali, da haka kada su ƙara kuskure. Saboda sanin ni'imar wannan ni'iman abincin da ni'imar zaman lafiya, wanda ita ce Allah ke jan hankalin bayi cewa daraballahu masalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan yati rizquha ragadan min kulli makanin fa kafarat bi an'amillah fa azaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un. Allah ya buga misali da wata alƙarya da tana cikin natsuwa, kanat aminatan, akwai security a cikin al'ummar, cikin natsuwa, mutma'inna, ba yunwa, amma a ƙarshe Allah ya ɗanɗana mata azaba na insecurity da yunwa, ya zama ta shiga cikin fitina. Ba ma sa al'ummar mu su shiga cikin wannan fitinar, muka tsayu tsayin daka don jawo hankalinsu su gane ni'imar gwamnatinka. To kuma kana nan mai girma gwamna, ka yi nasara, kawai sai ga wasu su kuma 'yan tada hankali, 'ya'yan taƙi zama, sai ga sun zo sun haɗu sun zauna suna so su tayar maka da wata fitina ta rigiman addini a jiharka. Shi ne ta hanyar kira
da shigar da ƙorafi akan wani babban malami a cikin jiharka wanda ba iya jiharka ba, duk duniyar Najeriya ta san da samuwarsa a cikin jiharka, ba kuma iya duniyar Najeriya ba, international Islamic scholar ne, malami ne da duniya ta san da zamansa. Shine Sheikh Ibrahim Mansur Kaduna. Suna so ka kama shi ka kulle shi saboda wani abu wanda gabaki ɗaya jahilci ne ya sa suke wannan claiming ɗin, babu ilimi a cikinsa ko guda ɗaya. Amma kafin mu ce jahilcin ne, bari mu fito da jahilcin su ƙuru-ƙuru domin mai girma gwamna ka fahimta da kuma duk sauran al'umma da suke tare da mu su fahimci jahilcin waɗannan mutanen. Sanannen al'amari ne cewa, ko kafin na tafi zuwa ga misalin, akwai maganan shi Sheikh Mansur din yana kusa da kai Malam Salis, to sashi domin kowa ya ji da kunninsa cewa menene ya ce tukun, sannan mu shiga tafsiri wanda suke nima akai karansa akai din a kulle shi a kansa, sai mu ga shin suna daidai kuskure ne ko a'a su ne bisa jahilci da san rai suke so su kuskurantar da shi domin su yi nasara akan wata manufarsu da take cikin zuciyarsu. Yanzu za mu saurara daga bakin Maulana Imam Mansur Kaduna insha Allah. Igul manzo Allah shine Igul, sarkin tsuntsaye, shugaban tsuntsaye, Muhammadur Rasulullah. Wata inaya sunan annabi, sunan hakika Muhammadiyya ce. Albarku sunan hakikar annabi sallallahu alaihi wasallam. Hakika Muhammadiyya tana da sunaye da yawa. Sufaye bayan Allah suna masa alkunya, suna kiransa albarku. Gaggafa igu manzo Allah shine sarkin tsuntsaye, shugaban tsuntsaye, Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. To jama'a, akwai wani wanda ya kira sa da al-Ghuraf an kaka, wanda akan shi ne suka fitar kizi, akan shi suke tarkizi, shi mai hankaka. Manzo Allah shine sarkin tsuntsaye, shugaban tsuntsaye, Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Walqiya inaya sunan annabi, sunan hakika Muhammadiyya ce. Albarku sunan hakikar annabi sallallahu alaihi wasallam. Hakika Muhammadiyya tana da sunaye da yawa. Sufaye bayan Allah suna masa alkunya, suna kiransa albarku. Gaggafa igu manzo Allah shine sarkin tsuntsaye, shugaban tsuntsaye, Muhammadur Rasulullah shine al-Ghuraf, shine al-Aqabu, shine al-Ghuraf sallallahu shine ash-shajar. Na farko dai babban abin da ya kamata mutane su fahimci waɗannan mutanen, babban abin da ya faɗa ya kamata su fahimta. Imam Mansur yana magana ne a duniyar da ba tasu bace, ya yi gabas su kuma sun yi yamma. Fantalaka zatal yamin wantalaku zatal shimal sharraka wa garrabu shattana baina musharrikin wa mugharrib. Wanda ya gabas da wanda ya yamma za su haɗu? Ba za su taɓa haɗuwa ba. Imam Mansur na magana akan alhaqiqatul muhammadiyya. Alhaqiqatul muhammadiyya fanni ne mai zaman kansa wanda duk sufayen duniya sun damu da shi, kuma kullum suna cikin nazari a kansa domin gane wane ne sayyidina rasulullahi, bayan wannan suturakta, bayan wannan sifa ta bashariya da Allah yi sa a tsari na ɗan adam a zahirinsa, to menene haƙiƙarsa ya rasulullahi?
wannan shine abin da mutanen nan ba su damu da shi ba, shine abin da su ba suka damu da shi. Ga ɗaya daga cikin littafi al-haqiqatul muhammadiyya inda aqtabi sadatu sufiya islaman wa imanan wa ihsanan. Gayi nan al-haqiqatul muhammadiyya inda aqtabi sadatu sufiya islaman wa imanan wa ihsanan. Wannan duka ana bayani ne akan banda wannan haikali da kake gani na manzon Allah, banda wannan zahirin na jiki da kake gani na manzon Allah, wanda a cikin ta duk suka rude. In ka ce annabi mutum ne ba irin kowa ba, su dage sai sun ce irin kowa ne. In ka ce idansa da kwalli su cire dan dai su nuna irin kowa ne. In ka ce an haife shi makatunan da kaciya sai su ce ƙarya ne. Duk dai sai sun tabbatar maka shi basharan ne, adiyan mutum ne irin kowa. Me ya jawo? Ba ruwansu da alhaqiqatul muhammadiyya. Amma duk sufin duniya yana nan yana bibiyan wane ne sayyidina rasulullahi a hakikarsa. Ba iya wannan ba, littattafai ne barkatai. Ga Abdulkarim ibn Ibrahim al-Jili al-Insan al-Kamil sufuli biyu yana magana ne akan mene? Akan alhaqiqatul muhammadiyya. Wane ne sayyidina rasulullahi a hakikarsa? Wanda idan baka san Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, astaghfirullah, idan baka san sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ba a haƙiƙanirsa, to kullum ba za ka gano wane ne shi. Kuma maganganun ma wasu da yawa daga cikin sahabbai in sun yi ba za ka gane ba dan baka san haƙiƙan sayyidina rasulullahi. Misali, sayyidina Ali ibn Abi Talib yana cewa arjal ayati fil Qur'an, ayan da tafi kamata duk mumini in yaje ya samu guri ya kwanciyarsa ce aljanna ta mu ci. Ita ce faɗin Allah, wala saufa yutika rabbuka fatarda, da sannu ubangijinka zai baka har sai ka ce ka yadda. Mene yasa ta zama aya mafi kwaɗayi wa mumini? Shine sai ka san haƙiƙan manzon Allah a ɓangaren rahmaniyar ubangiji. Shi yasa na ga duk su bayan duniya za su iya kiran manzon Allah da Rahim, amma ba za a kira manzon Allah da Rahmanu ba. Saboda Rahmanu sai dai Allah ya sifanta da ita, amma annabi bai sifantuwa da Rahman, sai dai Rahim. Saboda duk abin da ya zo a wazanin fa'alana gadbana, wazanin fa'alana irin su gadbana, hairana, atishana, jau'ana, ai wannan wani mutum ne da yana cikin wani hali da nan gaba za ka iya ganin shi ba a halin ba. Kamar ina jin yunwa, jau'an ne. Wani lokacin na ƙoshi, atishana kishi nake ji, wani lokacin bana ji, hairan na ruɗe, wani lokacin a natsa nake. To ita rahmar manzo Allah ba ta fita, kullum tana nan ne, saboda ita ainihin rahmatin rabbaniya ne, hakikanin gundarin rahaman ne, ba mix ba sofa ne. Ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina. Wannan rahmat ta hakika ita ce sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Da haka a mizajin halittar manzon Allah ba yi da mix da ukuba ko guda ɗaya. Duk inda ka ga ukuba ya fito daga annabi to injection ne, hukunci ne, umurni ne daga Allah direct wa manzan Allah, wanda manzan Allah ba da ikon canza, da yana da iko zai iya canza shi mai da shi rahama. Misalai da yawa ina buga mai yan uwa. Misali na farko shine kaga manzan Allah idan aka tafi fagen yaki, in ya kamo ribatattu, duk da fada sun samu dama kashe annabi za su, amma sai annabi ya ce ku tafi ba komai, an yanta ku. Sayyidina Umar ya ce za wannan rahmaniyar manzo Allah ce ta hakika. Za a zo a yi fatuhu makkata, ya ce mata zunnuna anni fa'ilin bikum, su ce khairan akun karimun wa bin akin karimin, ya ce izhabu fa antum mutulak. Wannan duk sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi, saboda rahmaniyar sa babu sufani. To sai ka fahimci hakikanin rahmaniyar manzon Allah. Allah ya ce bil mu'minina raufur rahim. To wannan hakikar manzan Allah kenan, ka gano cewa shi fa Allah bai halicce shi da mix na ukuba ba. Da haka duk inda aka zo a tsaurara to za ga ba annabi ba. Waɗanda suka ci mutuncin sama munafukai da suka ƙara rayuwarsa wajen wato cutar da shi, Allah ya ce masa istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marra falan yaghfir Allah lahum. Ka nima musu yafiya ko kar ka nima, in za ka yi su 70 Allah ya ce ba zai yafe ba. Annabi ya ce da sai in ya ƙara sama da 70 za a yafe, da ya ƙara, saboda shi ainin rahmatin rabbaniya. To irin wannan na wato alhaqiqatul muhammadiyya da ake fahimta shine abubuwan da waɗannan mutanen ba su ganewa. Shi yasa duk in aka musu maganan manzon Allah, maimakon su kalla wani cikakken mutum mai kamala,
wadda baɗininsa hakikaninsa ta saba da dukkanin hakikar kowane ɗan adam a sai dai idan su kawai na iya kallo musu gudulun mazanin zahiri kamar dai abin da za ka iya musultawa a nan jama'a a ɓangaren kuɗi financially Dangote financially mutum ne mai kuɗi na Afirka amma sai aka yi wani mutumin ƙauye ko bafillatanin da ya tashi a cikin daji ya ƙare rayuwarsa tsakanin shanaye da tumakai sai ya shigo cikin gari wata rana kawai kwatsam bai san Dangote ba sai ya kalla Dangote komi yana iya masa ko ba haka bane yana iya raina shi yana iya wulakanta shi yana iya zagin shi yana in dai ba gan cikin tarin jama'a bane kawai ya gan shi a sifa dai na mutum da irin shi komi yana iya me yasa bai san hakikanin Dangote bane zahirin sa ya gani kawai da ya san hakikanin sa shi in an ce ya je kusa da shi ba za shi ba kamar yaro ne dan karami wanda bai idrakin hankali ba sai ya ga zaki yana iya tinkaran zakin da gudu me yasa shi dai kawai ya ga irin akuyar gidansu ne ko irin ragon gidansu ko irin tinkiyan gidansu amma bai san hakikanin zaki bane a bangaren banna da cinye mutum da ya sani zai je to wannan shine hakikar sayyidina rasulullahi ne mutanen nan ba su gane ba shi yasa duk yanda zaka tsaya kana musu bayani waye manzon Allah wallahi ba za su iya ganewa ba sun shagalta da mutum ne kawai irin su saboda haka aka koyar da su haka suka to jahilcin suna da a lungu-lungu da yawa da haka ana magana da hakikatul muhammadiyya mutanen nan ba san sayyidina rasulullahi kuma a wannan fannin ne asada sufiya suke magana suka kira sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da al-ghurab hankaka anan suka kira shi da gaggafa al-anqa darat biha anqa mugribatan ila mutasaqqidi anan ne to jama'a kan na ja ku da nisa algurabu a yaren balarabe tsuntsu ne sananne shine a yarenmu na hausa muke kiransa da suna hankaka amma asalin shi kan shi kalman algurab din daga kalman asawadu ne baki kalman yake nufi kasantuwan hankaka jikinsa bakin kirin ne shi yasa aka sa masa suna al-ghurabu daga kalman baki Allah subhanahu wataala ya faɗa mana wannan sifa a cikin alqur'ani wa min al-jibali judadun bidun wa humrun mukhtalifun alwanuha wa garabibu sud daga cikin duwar watsi geographically Allah na magana akwai judad sababbin duwar watsi wanda su sababbi ne akwai bidun farare akwai humurun jajaye muktalifun alwanuwa launukan ta dai duwar wasu ko yanzu ka kalla ai daban-daban ne akwai kuma garabi busudun wannan idafatu sifati lil mawsufi ne domin a larabci in ka ce sudun in ka ce girbif yana nufin kirin ba wai iya tsura baki ba fa kirin da haka da aka ce garabi busudun ma'ana sudun garabibun kenan baƙaƙe kirin kamar yadda za a ce safra'u faqi'un yalo irin wanda ya runi din nan sosan gaske al-abyadul amhaqu yanda balarabe zai ce faritar al-abyadul amhaqu haka balarabe ke cewa garabibu sudun garabibun baƙaƙe kirkiran saboda kalan sifan jikinsa baki ne ya sa ma aka samu sunan har aka baiwa hankaka din to in har hankaka ya sifanta da baki an ɗauko kalman baki an bashi ya zama sunansa idan har sayyidina rasulullahi yana da wata sifa da ta sifanta da ta hankaka to shi kuma me zai hana a ɗauko sunan hankakan a bashi tun anan za gane cewa an samu batan kai da haka gurab hankaka Allah ya faɗa a cikin alkur'ani tsakanin habila da kabila bayan ɗaya kashe ɗaya rasa yadda zai iya rufe shi Allah ya ce fa ba'atha Allahu ghuraban yabhasu fil ardi liyuriyahu kayfa yuwari sawata akhi qala ya waylati a'jaztu fa ba'atha Allahu ghuraban yabhasu fil ardi liyuriyahu kayfa yuwari sawata akhi qala ya waylati a'jaztu an akuna misla hadha al-ghurabi fa uwari sawata akhi fa asbaha minan nadimin ya zama na cewa wannan hankaka ta san yadda za ta suturta ta koyawa habila yadda zai suturta dan uwansa kabila
jam'insa ana cewa agrub ko a ce girban, duka yana nufin hankaka. Larabawa suna masa alkunya, suna kiransa da abul jahadifi, suna kiransa da abul jarahi, suna ce masa abul hatami, duka wannan sunan hankaka ne. Tun a fa jikin sunan kake gane mutanen nan batattu ne. Saboda ga hankaka dai al-ghurab, gashi kuma da wata alkunya abul hatam, ko ba haka ba, gashi still da wata alkunya abul jahadif, gashi da wata alkunya abul jarahi, shi kadai a kuma wajen larabawa. To menene zai hana sayyidina rasulullahi, kamar yadda imam mansur kaduna ya faɗa cewa a haƙiƙa manzon Allah al-haqiqatul muhammadiyya yana da sunaye da yawa birjik, me zai hana a kira shi da al-ghurab, me zai hana a kira shi da al-anqa, me zai hana a kira shi da al-barq? abarqum bada nahwa al-marafi'i yalma'u fa habni imra'an iz yalma'u al-badr yatma'u. Suna ne na sayyidina rasulullahi a babin kinaya. Jama'a, wannan kinayar da maulana ibrahim mansur kaduna yake ta kiranta, yana kinaya, wai menene kinaya? Domin sai ka san kinaya, wasu abubuwa ne a balaga. Albalaga ya kasu gida uku. Akwai ilmul bayan, fanni ne mai zaman kansa, yana koyar da kai ya kamata kai magana. Akwai ilmul ma'ani, fanni ne mai zaman kansa, yana nuna ya kamata in kai maganar ma'ana ya fita. Akwai ilmul badi, fanni ne mai zaman kansa, yana nuna ya kamata ka kayatar da maganarka. Akwai almuhassanatul lafziyya, akwai almuhassanatul ma'nawiyya, wato wanda suke kawatar da ma'ana da abubuwan da suke kawatar da lafazi. To a cikin ilmul bayan na balaga, manyan topic a ciki shine ka san almajaz, ka san alkinaya, ka san at-tashbihu, sannan ka san al-isti'ara. Abubuwan nan guda uku muhimmai ne a cikin wannan fannin. Duk mutumin da bai san su ba ya dinga maka hauka kenan in kai magana bai ganewa. Ba zan manta ba, shekara 18 da suka wuce, 18 takriban min 18 ko 17, ina zaune a Kano, zan canza guri, muna yawon garlanta a lokacin. Zan tashi daga Kano zan tafi Hadeja, a nan tashan Hadeja, tasha na yan kaba, wani mutumi ya ga wani ruwa shiyo wata, an samu ruwan alkausar. Mutumin nan ya ɗauka ya dinga bala'i, don me za a samu wannan ruwan alkausar? Su sun isa su samu ruwan nan alkausar ɗin da take kiyama, inna alaina kalkausar. Ya bugi can ya dinga bala'i, don me za a samu ruwa alkausar? Irin wannan ne, don me za a kira annabi da gurab? Su sun ce mai suna nufin alkausar ta kiyama ce. An ce mai ba a isti'aran wani suna daga wani abu ne a kawo ma wani abu. Fitina ce da jahilci kawai irin wannan. Sannan jama'a, kowane mutane fa, kowane ilimi yana da fanninsa. Yanzu a wajen malaman hadisi, in ka je ka ce mawul hadis, ka tambayi malama hadisi ka ce mai mawul hadis, menene hadisi? Zai ce maka ma udifa ila annabi sallallahu alaihi wasallam min qawlin aw fi'lin aw takririn aw wasfin khalqiyyin aw wasfin khulqiyyin, abinda aka danganta wa annabi na magana ko na aiki ko na zanci ko sifan halitta ko sifan dabi'a. Amma an kasa kani masana yaran duniya irin su ibnu duraydu kace masa ma huwal hadisu lugatan, ya ce maka al-kalam. Al-hadis yana nufin magana. Zai kuma iya ce maka al-hadis ma'anarsa al-jadid, sabon abu. Me yasa wannan yana magana a yare ne, wancan yana magana a fanni? Ina yawan buga ma mutane misali, a Hausa ma akwai wannan barkataitai. Idan mai gyaran keke ce ma yaronsa ba ni sifana 15, ba kirgo su zai ba, nan ba zai duba. Ina yawan faɗa wa mutane, idan matsen doya kaje aka ce ana son doya ƙwariya ɗaya guda 100 kenan, gida ɗaya guda 4 kenan.
idan ka je yan ƙwarya yan menene kuma bambanta dai kawai wannan misalin ya isa. Da ka ce a baka gida ɗaya gidanka za a cika da doya, to a yare daban a fanni daban. Da haka algurabu hankaka, a yaren balarabe hankaka, a hausa ma hankaka. To in mun ce hankaka da hausa, to ka sani a fannin sufaye kuma ba hankaka wannan tsuntsun ake nufi ba. Lazimin hankaka, sifar hankaka shi ne ake nufi da wannan, ba ita tsuntsuwan ba. Kuma dole ka yadda, domin duk fannonin da ka karanta na ilimi a jami'a ba sai ka zo western education za ga an ce kai bayanin kaza, explain the weight of kaza ko the term of kaza, sai a ce literally and technically, linguistically kaza kaza. Kai bayanin kalma kaza a Hausa, kai bayanin kalma a asalin yare, kai bayanin kalma kaza kuma a fannin da kake karantawa a yanzu me ake nufi da shi. Misali jama'a, ilmin tajwid, ma huwa tajwid lugatan? Me tajwidi a lugha? Itqan, ihsan, kyautatawa. Amma a fannin ilimin tajwidi ana nufin kyautatawa wasu abubuwa ne barkatai ta yi, madda lazimul kalamiyil musaqqal, madda lazimul kalamiyil mukaffaf, menene ga sunan dai kalkala su gura ku burawa ne duk ga sunan su ne suka taru suka bada wannan abin da ake nufi da tajwid, ilmin tajwid. To haka sufanci yake. Sufanci fa jama'a fanni ne mai zaman kansa da malamansa da jagororinsa, wanda wannan malaman kuma su ne suke faɗan mustalahat, abin da ake nufi da kaza a wannan fannin. Kamar yadda idan Khalil ibn Ahmad al-Farahidi ya magana akan ilmul arut ko ya magana akan ilmin nahwi was sarf, daga kan shi kana neman ka ƙara neman shi waye hujjan shi? Kana neman hujjan shi? Saboda shi ne imamul fanni, shugaban wannan fannin. Ba ka buƙatar sai ya kawo maka wata hujja. Yanzu idan irin su Mujahidu suka yi tafsiri suka ce kaza kaza ne, su Ibn Abbasin kana buƙatar ka ce waye hujjan su? Saboda su a'immatul fanni ne, jagorori ne a wannan fannin. To haka idan Ash-Shaykhul Akbar Muhyiddin ibn Arabi idan yayi magana a duniyar sufanci ya faɗa abu, to ba ma tambayan wane ne jagoransa a ciki, saboda imamul fanni ya zama hujja, shi hujja ne a cikin tafiyar. Da haka duba cikin al-Mu'jamus Sufi, al-Mu'jamus Sufi littafi ne na Muhyiddin ibn Arabi wanda ya bayani akan mustalahatus sufiyya, me sufaye suke nufi in sun ce gurabu. Kaje ka ga me ya faɗa mana, me sufa yake nufi in sun ce al-gurabu? Yace huwa kinayatun anil jismil kulliyi لكونه في غاية البعد من عالم القدس والحضرة الأحدية والخلوه عن الإدراك والنورانية سمي بالغراب الذي هو مثل في البعد والسواد. idan ka ji sufi ya ce maka gurab, to kinaya ce akan yadda tsarin jismin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam yake, yadda manzan Allah ya yi nisa da halitta a halarar Allah, a fadar Allah, yadda manzan Allah ya kai matsayin da babu wani mutum mahaluki da ya isa kalla inda yake a halarar Allah, kusa da shi ma sai in shi ne sakin maka haske. wal khuluhi anil idraki wan nuraniya sumiya bil gurabi, saboda gurab masalun ne fil bu'd was sawa, shi misali ne wajen tashi da nisa da sakin duhu da ba wanda ya sai tunkaro inda yake. Wannan shine lazimin da ta sa aka kira sayyidina rasulullahi da al-gurab, kamar yadda shi ma al-gurab din aka kira shi da al-gurabu saboda baki. Jama'a har yanzu abin ba zai fito maka kuru-kuru ba sai ka gane abin nan guda hudu da na faɗa. Shine tashbihi, an fahimta,
isti'ara, kinaya, sai ka san su tukun. Amma abin da muka fi damuwa da shi a daidai yanzu shine alkinaya wal isti'ara, saboda suna da kama da juna. Shi tashbihi jama'a a takaice shine kamanta wani abu da wani abu. Ko iya tashbihi Allah ya sanar da kai ba za ka ruɗe a nan ba. Kamanta wani abu da wani abu. Sai malaman balaga suka ce akwai arkanin tashbihi, rukunnan tashbihi guda 4. A cikin rukunnan akwai wanda suka fi ƙarfi guda 2, ana ce musu tarafai tashbihi. Shine dole ka samu wanda zaka sifanta da wanda zaka sifanta shi da shi, da kalman a tsakiya da za ta haɗa sifan da kuma a ƙarshe inda aka yi kama da juna. Kamar misali sai na ce wane kaman zaki yake wajen sadaukantaka, kaga wanan nan shine almushabbau, shi nake sifanta. Kama din nan shine adatul tashbih, kalman da ta nuna inda aka yi kama din. Zaki shine almushabbau bi da shi na ba wajen sadaukantaka ita ce wajen shabai. To anan tarafai tashbihi abubuwan da suka fi karfi shine wani ila sunansa Ahmad, zaki da na kamanta shi da shi, su suka fi karfi. Su duk tashbihin duniya ba za su fita ba, suna nan. Sai dai ka ce Ahmad zaki ne, ba sai ka ce kaman zaki yake wajen sadaukantaka ba. Duk bahaushen duniya san me kake nufi, Ahmad zaki ne, ko ba haka bane? Tukur jaki ne, ba bahaushen da zai tsaya ce lallai ina nufin tukur din nan za mu ɗauke shi mu je gona mu zubo mai kaya. Akwai wanda zai wannan tunanin? A'a, ya san ina nufin tukur yana da wani ɗabi'a ne irin na jaki, sai dai na cire kalman da ta kamanta shi da shi da inda suka kama, na mai da shi direct comparison, abin da ake cewa tashbihul baliq. Wani jaki ne. To daga wannan tashbihin ne kuma ake samun isti'ara. Sai aka ce shi isti'ara tashbihun ne huzifa ahadu tarafaihi ayil mushabbahu bi. Tashbihi ne, tashbihin ma tashbihul baliq, wani zaki ne. Sai na zo na cire kalman zakin, maimakon ce wane Suleiman zaki ne, sai na cire almushabbahu bihi zaki, sai na ɗauko shay'un min lawazimihi, wani abu da an je shi an san na zaki ne, kamar sadaukantaka. Sai na ce Suleiman akwai sadaukantaka. Yanzu faɗan kalman sadaukantakan nan wa Suleiman yana nuna cewa wannan isti'ara ce, na ɗauko ta kalma ta zaki na zo na danganta musu. To jama'a sai alkinaya. Menene kinaya da Imam Mansur ya dage yana laraba sufaye kinaya ne, in kaji sun ce al-ghurabu hankaka kinaya ne na sayyidina rasulullahi. Al-kinaya malaman balaga suka ce labzun yuqsadu bihi ma'anan akhar mulazimun lil haqiqi duna tasrih bihi. Abinda ake cewa kinaya lafazi ne da ana nufin wani ma'ana da shi, wani ma'ana ake nufi da shi, duk da wancan ma'anan da ake nufi da shi yana tare da ma'anansa na hakika, sai dai ba a bayyana wannan ma'anan ta kuru-kuru ba. Kamar yadda aka ce an kira sayyidina rasulullahi da al-ghurabu hankaka ne, saboda yadda hankaka yake da nisa wajen tashi kuma ba a riskansa saboda sakin duhu. Sai da mana sayyidina rasulullahi mukaminsa ya yi nisa wa al'umma, kuma ba wanda ma yake iya idrakin inda manzan Allah ya riska. Wannan shine kinaya. Al'alaka, malaman balaga suna wani abu sai su ce al'alaka in suna so su bambance maka kinaya da isti'ara. Kamar misali sai mu ce to mun ji in an ce kinaya ana nufin wani lafazi da ake nufin wani ma'ana da shi daban, duk da ma'anan yana da alaka da ma'anansa na hakika, sai dai ba a fito da ma'anan na hakika kuru-kuru ba. To isti'ara shi kuma tashbihun ne huzufa minhu ahadu darafaihi, tashbihi ne da aka shafe masa bangaransa guda biyu, kamar yadda na yi bayani. Ai al-mushabbahu aka shafe mushabbahu, aw al-mushabbahu bi ko aka shafe mushabbahu bi. To sai ka ce ita wannan taqumu ala alaqatil mushabahati baina shay'aini.
ita isti'ara kenan. Isti'ara ta tsayu ne akan cewa akwai alaƙa ta kamanceceniya tsakanin abu biyu, akwai inda suka yi kama. Wane zaki ne, wannan zaki yana da sadaukantaka, zaki ma na da sadaukantaka, da haka anan gurin sun tarayya, shi yasa aka kamanta wane da wane, shine alaƙa kenan da ke tsakani. Amma al'alaƙa na kinaya ita ta tsayi ne ta ƙumu ala alaƙatin luzumi aw gairiha min al'alaƙati gairul mushabaha. Ita ta haɗu ne akan lallai in an ga kaza ana gane wa kaza na gurin, shine luzum. In an ga sadaukantaka to alama ne na zaki, ila an gane. In an ga tayin keke alama ne na me, ka fito kofar gidanka sai ga tayin keke, wannan alama ne na me ne, alama ne na keke, amma ba kama bane na keke. Kama daban, alaƙa daban, ilzumi daban. Da na ga sai ka zo kofar ɗakin matanka kawai kaga wani katon sandal, me za ka ji? Wannan sandal ɗin lazimin namiji ne, ko ba aka bane? Kana ganin shi ka san da namiji a ɗakin nan, ko ka shiga ka ga ba namiji to aka samu wata ce can badan kamar mace ta ɗauko namijinta ta sa ta zo gidanka da shi, ba hankali kenan. To haka shi kinaya yake, abin da za a faɗa wa mutum alaƙa luzumi ne da an ga kaza na nan. Misali, larabawa suna da misalsalai akan kinaya da yawa, bari mu ba ku a misali za ku fi ganewa. Abna'un Nil, idan aka ce abna'un Nil a yare in za ka fassara me za ka ce? Aka rama kalla abna'un Nil, ai za ka ce ne 'ya'yan kogi, dam, mai mari da abin da za ka faɗa a Nil, ko ba haka ba ne? Abna'un Nili, 'ya'yan kogi. To amma larabawa sun ce 'ya'yan kogi haka suke nufi. Wannan kinaya ce ta mutanen Misra, saboda mutanen Misra suke da Nil. Nil ɗin nan lazimin su ne, in dai an gan shi suna gurin. Ya ce musu abna'un Nil. To yana nuna kenan yanzu kogi ne ya haifo su 'ya'yan shi ne? Kai hadda kake kokarin an ce annabi al-Ghurab a fannin sufaye kana so sai ka tabbatar ga wani ya zo ya ce ma annabi shi hankaka ne. Ka daga kai ka ga hankaka, ya za a ce wancan shi ne annabi, ka ji sakarai. Ai hauka ne wannan, shirme ne. Misali, mutanen Baris ana ce musu Madinatun Nur, ita Barisa ne, Madinatun Nur. Sai ka zo ka fasara a birnin haske. Ce ai garin da rana da koshi haske za ka rika gani, ta yawa ko fita. Isti'aratu da tashbihatu da majazatu duka a cikin Alƙur'ani. Amma misali guda ɗaya na kinaya shine Allah subhanahu wata'ala yana faɗan annabi Isa alayhi salam da mamarsa Maryam, Allah ya ƙara musu yarda. Sai ya ce wa ummuhu siddiqatun kana ya kula ni ta'am. Mahaifiyarsa siddiqa ce, kuma kana sun kasance da ɗan da uwar ya kula ni ta'ama suna cin abinci. Amma nan ba cin abincin ake nufi ba, lazimin cin abincin ake nufi, shine kinaya. Ma'ana duk wanda yake cin abinci to labudda kuma yana bayan gari, ko ba haka bane? In an ci azuba, ko ba haka ba? Da haka nan abinda Allah yake so ya faɗa mana shine kana ya kula da ta, ai sun kasance ma suna bayan gari da uwan da ɗan duka gaba. Amma ba a faɗi bayan garin ba, sai aka faɗi laziminsa shine cin abinci. Ko kuma a yaren balarabe kan ce kasiru ramadil kidiri. Alkidir nan ana nufin tukunya ne, alkidir tukunya kenan.
a majazi kuma akwai majazi anan. Majazan zaka iya kiran tukunya amma kana nufin murhu, zaka iya kiran murhu kana nufin tukunya, saboda me? Saboda suna tare. Kamar yadda Allah yakan kira annahar, me annahar? Jam'insa al'anhar. Menene al'anhar? Shine ƙatar rami inda ruwa ke taruwa, shine nahar, ba ruwa ba. Amma duk inda kaga wannan ƙatar ramin kuma zaka ga ruwa a ciki. Da haka ana iya kiran nahar a ce ana nufin ruwa, kamar yadda Allah yakan ce tajri min tahtiha al-anhar. Ƙoramai, wai ƙaton gwalalo na gudu a ƙasa, amma ba shi ake nufi ba, ruwan ciki ake nufi, ruwa na gudu a ciki. Irin sirrisil sama'a alaikum midrara. Wannan duk me majazi ne. To alƙidir majazan ana nufin tukunya, ai murhu. Dan haka in balarabe ce kathiru ramadil qidri, in zaka fassara shi a yare shine wai yana da yawan tokan murhu ba tukunya ba. Wannan kinaya ce ta yawan alƙira garan bako. Kinaya ne an kasratin diyafa da yake nuna yawan girki da karban baki. Domin duk gidan da ba a ɗora ba, ai ba a samu kuma toka ba, ko ba haka ba. Kuma mutum ya zo ne ya kunna icce haka kawai saboda shine shugaban masu arziki, shugaban almubazzarai na ƙasa, kawai kullum ya kunna icce a murhun gidansa, ba tukunya ba kayan girki har dare. Mutum zai haka? Mutum ba zai yi haka ba. Da haka jama'a da Allah ku daina jahilci. Ayan nasu khallul hadla waqfu muhammada wa illa tarawna ad-dahr da bara'i. Ya ku mutane ku bar wasa, ku bi annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ku kokari ku gane waye sayyidina rasulullahi. Wannan sayyidina rasulullahi da ake magana har yanzu ba mu ga komai a tare da shi ba, kawai sai zilalahu inuwarsa. Amma sanin hakikaninsa Muhammadu lam ya'rifu ghairu ilahi, yadiku jami'ul kauni an hamli kauni. Ba wanda ya sa annabi sai Allahnsa. Waye ya isa ya san wanda Allah bai sani ba sai ta hannunsa? Bi kanziyatin aw kuntu qabla ta'arufin, kuntu kanzan lam uraf. Da haka jama'a, hadiran sayyidina rasulullahi tana da fadi. Abinda muke cewa asadatu sufiya, sufaye fa ake yaye su, sufaye a kiyaye su. Hanyar sufaye hanya ce mai matukar hadarin bala'i, illahi allazi la ilaha illa huwa. Zamiya a cikinta yanzu nan ka zama kafiri. Ke za sharaɗin shiganta ma to sai da murabbi na yankan shakku na kat, wadalin murabbiyan khabiran nasihan kamila irfanin imaman salihan, wanda shine ya hadika matnan nahji, zai nuna ma ƙashin gadon bayan hanya, wanda in ka same shi aka ce falzim garzau, kalzimci likafansa babu matsawa. Haka nan in asharatu sib, da ya nuna ba a saba. Da aka samo murabbi abu ne mai matuƙar wahala, kuma a daidai wannan lokacin da muke ciki in ana maganan murabbai, wai ba za a cire Imam Mansur Kaduna ba a cikin kuma murabbai khabirai na sahai kamilai. Da haka muna tabbatar da cewa ku ne ba ku san me kuke yi ba, amma Imam Mansur Kaduna ya san me yake. Shi kenan abin da muke faɗa. Ko da kai daƙiƙi ne, wannan bawan Allah tun da aka haife shi ya girma ya fara neman ilimi, bai san wani abu ba sai sufanci. Aikinsa kenan kawai, safi rana dare yamma. In dai Imam Mansur ya daga baki to ba za ka ji maganan nahawu ko sarfu ko balaga ko arudi ko mandiki, sai dai ya kama sunansa a babin misali, amma ya bude maka fannonin soyayya yana koyar da kai, shi ba da wannan lokaci. Mutum ne da ya shagaltu kawai, ina sufaye, ina rindinansu, ina littattafansu, ina zikirinsu, ina carbinsu. Yana tsarin ke. A haka ya kasa kansa, a haka customers ɗinsa suka siya sa. To ya kake tunanin har yanzu bai san fannin ba?
yaya kake tunanin bai san fannin ba? Har yanzu duk wancan gwagwarmayan da ke ta darare da ke ta safe da yammaci ganin abu ɗaya a ce har yanzu ba a san wannan abun ba, irin zakira ta dan adam mai basira.